Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo. Wannan bidiyon zai yi muku ƙaramin bayani ne akan tunanina akan samun kuɗi akan intanet. In Allah da wannan channel ɗin nan gaba kaɗan za mu fara kawo muku bidiyoyi waɗanda suka bambanta da na kowace channel ta Arewa. Za mu kawo muku bidiyoyi akan yadda za ka samu kuɗi akan intanet. In Allah da kuma wannan bidiyon namu zai kasance daban ne ga kowanne bidiyo. Za mu kawo muku mabambanta hanyoyi, ba irin hanyoyi cikin na platform ko kuma na website ba, ko dai na wani wajen dai daban haka, wanda za a kawo muku application a ce ka yi register ana application ɗin kullum za ka yi musu aiki ka samu kuɗi. In Allah da wannan channel ɗin, to in Allah da bidiyon za mu daga kawowa ya bambanta da haka. Kai dai kawai ka danna mana alamar subscribe, ka yi mana like a bidiyoyinmu, ka bibiyi wannan channel ɗin. Allah da zan fara saka muku bidiyoyi na hanyar da zaka samu kuɗi, amma dai hanyar da zaka samu kuɗi ba wai kuɗi irin na idan ku gama aikin wasu an biya su, wasu ba a biya su ba, wasu sun yi register, wasu an ce su yi verification, wasu an ce su kaza, sai ja muku lokaci ake ta yi. In Allah da ba irin wannan hanyar ba, hanyar da zamu nuna muku, hanyar da zaka iya in dai har zaka samu mutane, ka samu mabiya, in Allah da zaka samu kuɗi da ita. In Allah da wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech, kuma in Allah da zamu ɗan yi wani gyara a channel ɗin nan ta Ibrahim Tech, domin idan aka yi searching ɗinta ba a samun ta. To shine nan ba zai yiwu ba mu canza mata wani abu ba, amma dai za mu ɗan saka mata wata 'yar kalma a tsakiya. Za mu ɗan saka mata wata 'yar kalma a ɗan tsakiya wacce zai kasance cewa ta ɗan bambanta. Idan aka yi searching ɗinta za a daga ganin ta. Wannan dalili ne namu, wanda da yawa idan za su yi mana subscribe ba sa samun wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech. Kai dai kawai ka yi subscribe.